Wato jama'a, wuya ko da magani ba daɗi. Ta tabbata dai jamhuriyar musulunci ta zama Middle East din, ta zama super power ta Middle East gabaki daya a wannan lokacin. A ɗan gaba kaɗan kuma jamhuriyar musulunci za ta koma super power ta duniya gabaki daya. Mu je zuwa. Jama'a kun san wannan waye ne? Wannan shine shugaban sojojin dakarun sojojin na ƙasar Bahrain gabaki daya. Cikin ikon Allah a jiya da daddare ya tura wata babban sako zuwa ga jamhuriyar musulunci. Kun san wani irin sako ne? Ba fa gargadi yayi ba, da kuma cewa kar ku sake ku kai mana hari kasar mu, ba wannan yayi ba. Zuwa yana tuba, yana daddofa, yana roƙo, yana cewa jamhuriyar musulunci ta taimaka ta daina kai musu har-hare kasar su, ta taimaka ta nuna mutunci na addini, ta nuna yan uwantaka na addini, ta nuna yan uwantaka na yanki, ta nuna yan uwantaka na makota ga baki daya, ta taimaka ta daina kai musu hare-hare a guraren muhimman guraren su, da kuma ma ta tsayar da kai musu hare-hare a kasar su ga baki daya. Abin da ya fito yana yi kenan. A shekarun baya, a 'yan watannin baya fa, su ne suke cewa ma za su yaƙa, su ne ma suke bayan sun gama gayyatar duniya da neman haɗin kan duniya ga baki ɗaya akan a zo a kai musu wannan ƙasar ta takura musu, ta zame musu annoba. Inda yau ya fito ya roƙa, ya ce ya roƙa, ya durƙusa, a taimaka, a agaza, a daina sa 'yan ƙasarsa a cikin harziki, a daina karya musu tattalin arzikinsu, a bar su haka. Abin da aka yi musu a baya ya ishe su, ta taimaka, ta agaza, ta nuna yan uwantaka na addini, ta nuna yan uwantaka na yanki guda, ta tabbatar da cewa fa musulunci ya haɗa su, kuma addini ya haɗa su, kuma yanki ya haɗa su. Dan Allah dan Annabi ta duba wannan abin, ta dakatar da daina kai musu hare-hare. Super power kenan. Kun san bi jamhuriyar musulunci tace musu wallahi ba laifin ku bane. Sannan kuma idan kun ga mun daina kai muku hare-hare, wallahi ku da kanku ne kuka sa muka daina kai muku hare-hare. Mu ba mu da laifi. Ba mu da laifi, ku daina zargin mu, ku zargi kanku. Yau idan kuka ce a zauna lafiya, mu da ku in shekara 1000 za mu zauna da ku lafiya. Wallahi ko jirgin mu kai ko iya defense kai ko miza din ba za ku gani ya wuce sararin samaniyan ku ba. Yace duk abin da ko ga mun yi muku, wallahi mu mata kama dole ne, ba wai dan muna son rai ba. A duk lokacin da zamu kai muku hare-hare sai mun ji babu daɗi da bakin ciki. Yau gashi nan muna wargaza makotanmu, muna kai manya-manyan hare-hare, muna tayar da hankalin mata da yara ƙanana wanda basu je basu gani ba. Yace ba ma buƙatar haka, kuma ba ma son haka. A kullum tace ya zame mana dole ne. Yace kuma amma ku ne kuka riga kuka sa. Idan kuka ga dama a yanzu za ku iya tsayar da shi. Menene tsayar da shi din? A daina kai mana hare-hare ta ƙasar ku. Ƙasar Amerikan wayanda ba addini ne ya haɗa ku ba, sannan ba yare ne ya haɗa ku ba, sannan ba ku da wata dangantaka, asali ma makiyanku ne a zahirance, a addinance. Ba ku da wasu manya-manyan makiya a duniyan nan sama da su. Kuka kira su, kuka jawo, suka ce su ne ƴan uwanku, kuma su ne za su kare ku, sannan suka yi amfani da ku kuna kai mana hare-hare. Mu kuma sai mu tsaya kai ƙasar mu ƙasa, a kashe mana yara ƙanana, a gurgunta mana ƙasar mu, a karya mana tattalin arzikin mu, bayan ga wayanda muke ganin cewa a addini ma makiyan mu ne. In har ba su so mu zauna lafiya ba ma, addini ya halatta mu yaƙe su. Amma haɗa kai da ku a zo ana kai mana harare kawai, mu kuma sai mu ja baki mu kalle ku a kai mu ƙasa, bayan ga maki na kusa. Ina ruwanmu da maki na nisa? Makiyin mu a nisa yake ba, amma aka ɗauko shi aka kashi kusa da gidanmu, kuma yana kai mana hare-hare. Shi ba ku yi ƙoƙarin kun hana sa ba, kuma mu yau ku zo kuna mana da dofa. Jamhuriyar musulunci ta ce ta karɓa, ta ji, amma ta tura shari'anta. Ba za a ƙara ganin mizal ɗinta ba. Duk sojojin ƙasar Amerika da sojojin ƙasashen duniya wanda suke cikin ƙasashen nan, kun san mun gaya muku cewa duka ƙasashen Europe ɗin na akwai barar ɗinsu a Middle East. Duka ƙasashen, ba fa wai barar ɗin ƙasar Amerika ne kaɗai a Middle East ba fa. Dukkan ƙasashen Europe ɗin nan ne, su Germany ne, su Faransa ne, su Ingila ne. In dai a wannan ƙasar ne sai ka samu wannan sojojin Ingila ne, wannan sojojin Germany ne, kowa da ɓangaren shi part ne. To jamhuriyar musulunci ta ce a duk lokacin da kuka kore su, suka bar yankinku, kuka kore su, suka ce wallahi ba za mu sake kai muku hari ba, kuma duk wani abu na taimako za mu muku na ci gaba. Duk wani abin da kuke so, in kariyan ne za mu kare ku, in ci gaban ne za mu kawo muku. Mu dai burin mu ku kore su, saboda su makiyin mu ne, tsakanin mu da su hari ne. Babu yanda za a yi, kuna zaune kuna gani ana kai mana harare, sai ko mu bari mu ce wai ku ba za mu kawo muku harare ba. Sakon da suka tura musu kenan, suka ce ba laifin ku bane, ba laifin jamhuriyar musulunci bane, laifin yana daga wajen ku. Abinda suka tura jami'in sojojin kasar Bahrain kenan. To yanzu dai ba mu san me ake tattaunawa ba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su. To alhamdulillah jama'a, Trump dai shi yake kiɗan shi kuma shi yake rawar shi, amma jamhuriyar musulunci ta koma gefe tana kallonsa, tana kuma kallon hannunsa da wani taku ya zo, sannan ta mayar masa takunsa. Trump a ɗazu-ɗazu ne ya fitar da sanarwar cewa
hare-haren da muka sa ran zai kai shi jiya da daddare ko kuma shekaran jiya da daddare to fa bai kai shi ba. Hare-haren da ya tabbatar da cewa zai yi gagarumin hare-hare, duk da dama mun ce ba za mu dinga kawo muku ba saboda mun san cewa idan muka ci gaba da biyo maganar Trump to mu ma kanmu za ku ɗauki wa makaryaci, saboda yanzu duk duniya ba shugaban makaryatar duniya irin Trump. Inda kuma ta inda ma na sa ran za su kai harin, saboda ba shi kadai yace za su kai ba, har da kasar mamaya ma ta fitar da sanarwar cewa za ta shiga kai wannan har-haren, da kuma duk da munafakan kasashen Larabawa wasu ba su shiga ba, amma su da ba ta su ake ba, ko da yardar su ko ba yardar su idan aka yi niyya za a iya kai hari ta kasar su. A dai magana ta zan yi hira akan kasar mamaya da kuma kasar America ne. To cikin ikon Allah muna jiran yanda za a kai wannan har-haren. Kwatsam sai muka ga Trump ya fitar da sanarwar cewa ya dakatar da wannan kai har-haren a jiya kenan, a yanzu nan yace ya dakatar da kai wannan har-haren ne ba don komai ba saboda gudun shiga duniya, wato gudun shiga duniya wani yanayi, inda yace har-haren da yake ganin zai kai idan ya kai shi fato zai sa duniya wani yanayi ne. Amma abun mamaki yanayin da zai sa duniya fa ba fa shine zai sa ba fa shine zai sa duniya ta shiga yanayi ba, a murtanin da za a maida masa shine zai jawo duniya ta shiga wani yanayi. Kun ga itimis kenan ba wai ya duba kai hare-haren da nasara a zai yi nasara bane, ya duba idan ya kai din to abin da zai biyo baya fa sai ya shafe shi ko kuma ce ya shafi duniya gabaki daya, saboda jamhuriyar musulunci ta fitar da sanarwar cewa idan ya sake ya kai mata hari fa ya kai hari to fa ya tabbatar da cewa harin da za a kai masa fa ba fa irin murtanin da ake kai masa a baya bane, saboda a baya idan yayi daya za a bar masa 10, to wannan karin idan yayi daya to za a yi masa kashi 50 ne, inda ya fito ya tabbatar da cewa to idan har ya kai wannan kwaya ɗayan kashi 50 din nan ya za a yi da shi, saboda daman kasar jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa za ta kai muggayen har-haren da ba zai taba tunani ba, kuma bai taba tunanin za a yi shi ba, wanda muka sa ido muna ganin cewa za a kai ne ko ba za a kai ba. Cikin ikon Allah ya fito ya ce ya janye kai wannan har-haram saboda jamhuriyar musulunci ta nemi a zo a zauna a yi sulhu, ta roƙe shi a zo a zauna a yi sulhu. Nan take jamhuriyar musulunci ta bakin ministan waje wato Abbas Araji ya fito ya tabbatar da cewa su ba su nemi sulhu ba, sannan kuma babu wata yarjejeniya da suke da ita tsakaninsu da Trump, sannan kuma suna ƙara jaddada Trump idan ya sake ya kai musu hari fa to su tabbatar da cewa hare-haren da za su mayar masa fa to sai fa ya wuce tunanin mai tunani. To kuma duba da irin yanda ƙasar America take cikin masifa, na farko duk wani bes ɗin da zai yi amfani da shi babu shi, sannan kuma duk yunkurin da zai gyara bes a yanzu duk wanda aka tayar jamhuriyar musulunci ta wai ba da hankali da bata basira ba. Idan ba da hankali da bata basira ba kai dai duk duniya an san ku inda yaki ne ta sama da jirage da shi kasa ai fata da ita ai fata da kasa da jiragen sama, duk duniya ana ganin cewa kun kare jiragen sama, jiragen ku za ku iya kai hari ku lalata kasa a cikin yan awanni saboda karfin jiragen ku ba, yau a ce da karfin jirage ba ku da nasara, ba ku isa ku rasa sama ne jamhuriyar musulunci ba, kun jarraba ta mizani nan ma ba ku isa ba, kun jarraba ta leken asiri nan ma ba ku isa ba, duk wata hanya da kuke ganin cewa za ku yi fito na fito da jamhuriyar musulunci walau ta jiragen sama ne walau ta gaskiya kasar America ne na kai manyan harayi, duk ba ku yi nasara ba. Yanzu saboda zunzurutun fatan basira sai ko koma gefe kuna shirye bataliyoyin sojoji, miliyoyin sojoji da naku na kasar America din da na haɗin gwiwa da naku na duniya kenan na duniya na kokarin kare jamhuriyar musulunci, kun tabbatar da cewa idan za ku yi amfani da jiragen yakin ku gabaki ɗaya duk wanda kuke ji to jamhuriyar musulunci ba za ta shigo ba, sannan ba za ku samu nasara ba. Shine ba duk ya ga muku cewa ku yi yunkurin kokarin ku yadda za ku shiga kasa, ku kai gwamnatin jamhuriyar musulunci kasar Iran, ku yi dubu da ita, ku lalata ta, sannan duk wasu makamai da kake ji ku lalata, ku dauko abin da kuke so ku dauko ku canza gwamnati. Yanzu bashin da kasar America take kenan, amma ba san cewa jamhuriyar musulunci tana kallon su ba. A kullum muna ga muku cewa jamhuriyar musulunci har yanzu ba ta shiga tunaninta ba, har yanzu ba ta shiga zamaninta ba, har yanzu ba ta shiga fikirarta ba, har yanzu tana amfani da fikirar mu ne da kuma tunanin mu da kuma yanayin makaman mu. Duk lokacin da aka ce jamhuriyar musulunci ta shiga tunaninta, ta shiga zamaninta, ta shiga fikirarta, to ranar da rigima Allah duk duniya sai ta tsaya kuma sai an kalle ta. Duk duniya sai ta zama ba a kallon Rasha, ba a kallon China, ba a kallon America, sai kun ga ana kallon jamhuriyar musulunci, saboda ni jamhuriyar musulunci duk wani shirye da kasar America take, duk wani shirye da kasashen Larabawa suke, duk wani gayyato sojoji da suke yi na duniya na hada bataliyoyi sama da miliyoyi na kokarin shiga a samu a kakkare dai hannun jamhuriyar musulunci hannunta, ita kuma tana tsaye da bari a kare hannunta, idan ta hannunta ina nufin yaran ta kenan musamman ne da kuma na Iraki. Yanzu babu wasu wanda ake ganin cewa sun zama matsala, sun zama masifa, babu in ba a karya so babu yadda za a samu hanya ko kuma a samu nasara irin a samu nasara shiga Iran ba su ba. To ta za a yi ni ina mai gidanku ko kuma kuna matsayin yara na wanda sai na baku na san kuma za ku yi nasara, a ce ni kuma sai an kalle ku sai an gama da ku sannan a zo kaina. To yanzu abin da suke kenan jamhuriyar musulunci ta dauki bidiyoyi ta turo musu inda suke tara sojoji da irin shirin da suke na duniya gaba ɗaya, inda kuma ta ce tana kallon su idan suka ce za su yi wannan ni kai take ban mamaki jamhuriyar musulunci, sannan kuma abu da biyu take ban takeici da haushi sai ta fito ta dauko sirrin su gaba ɗaya ta nuna musu, bayan ta nuna musu kuma sai ta gargaɗe su. Da su kiyaye idan kuma suka ce za su yi amfani da wannan yawan fa sun san yanayin makaman jamhuriyar musulunci, jiragen sama masu zilliya masu kadar dana ma an je har gidanka har cikin bana ɗinka aka shiga, to ina da an zuba ka an ce ka bi kawai kuje ku yi ta sama. Kuna ganin wani irin makami kan kace amfani da shi wanda lokaci da zaka dinga kashe 3,000 2,000 4,000 lokaci wanda aka ce kawai shiga ra'ayi, mutanen da suke da makaman da suke maka hari cikin gidanka cikin dakinka akan gadanka suke maka hari, yau an ce da an zubo da bataliyoyi kamar sauro, ai kamar sauro ne a cikin adam kuma a ce yana jin shuwa yana jin yunwa kawai hannu za su a dinga musu su. To yanzu tunanin da suke kenan ita kuma jamhuriyar musulunci sai ta dakata a gama da mutanen ta a gama da mutanen ta na Iraki musamman na Iraki saboda nan ne yake kuma sannan yan ta'addan da suka kira Asiriya ba sun tabbatar da cewa ba su da kwarewa ko kuma makaman da za su tinkari duk wasu makamai wato da karimu na Iraki ba su da
wannan shi yasa suka shiga da karfin su suka shiga da jiragen su kuma suke amfani da yawan su wajen tinkara duk wasu sansanoni wani hannaye na jamhuriyar musulunci jama'a da karbi da na sarrafa suna nan ba ko ciya suke ba lokacin fitar su ne bai yi ba kaga wannan cece kucin da ake yi da gwamnatin Lebanon da waye har yanzu suna da lokacin fitar da yi ba idan aka ce lokacin fitar yayi na rantsa Allah wannan karfin nasu da muka dinga kawo musu shekara 3 zuwa shekara 4 lokacin da suka dinga babatawa lokacin da ruwan suka fito to za a linka irin su ne an shi suka yi to shi ne suke wannan shirye-shirye da yaudarar duniya da waye saboda mu mun tabbatar da cewa ba za su yi da ba mu mun tabbatar da cewa sulhu ba zai tsaya ba sulhu ba magana sulhu ba babu yanda za a yi sulhu akwai kasar mamaya kuna ganin kasar mamaya duk da ina ana yin wannan yakin duk da in kalubalen da yake gaban ta ba na jamhuriyar musulunci da wannan ba har yanzu har kake cewa Gaza da kuma mamaya tana goyon mutane suna mamaya kamar ita kadai ce a duniya to yanzu wannan rukunin dakarun da aka zo aka shirye miliyoyi tana ganin cewa za a kurmushe ita kuma ta cigaba da mamaya ta yi abin da ta ga dama a lokacin ba ta san kuma jamhuriyar musulunci tana amfani da zamanin mu bane tana amfani da tunanin mu bane tana amfani da yanayin mu bane duk lokacin da ta koma yanayin ta ta koma tunanin ta ta koma nazarin ta ya rantsa da jima Allah sai ta tsaye da duniya kuma sai an zo ana tunanin ya za a tsayar da fadan Amerika ta babi ta kasar mamaya ta babi ta to ita kuma wannan lokacin da take nuna musu ko ba hankali ku tsaya idan kuka ga masifa ta same ku ko ba ina sa ku ku saka ku duk abin da ya same ku saka ku to yanzu halin da ake ciki kenan to ubangiji Allah ya dauka musulunci ya kasance da kafirci ya hada kawunan kan musulman duniya gaba ki da ya nuna mana da musulmai a haka da su a gama da su duka